akwai mutanen da suna da gaggawa a cikin rayuwarsu. Mutum yanzu da ya fara abu so yake yi yanzu yanzu ya gan shi a sama. Wannan kuskure ne. Mu yi wa kanmu hisabi, mu yi wa kanmu lissafi. Ba yanda za a yi yanzu yanzu ka tashi kurin ka ganka a sama. Dole sai ka bi matakala. Shine hubbu tasaddur. Mutum ya gan shi shine a gaba. Mutum ya ga yanzu ya kai kaza. Yanzu misali ku ɗauki neman kuɗi. Da wahala yanzu mutum yana neman kuɗi kawai ya zama attajiri, ya zama shahararren mai kuɗi da duniya ta san shi, ko da jiharsu ta san shi, ko garinsu ya san shi, ko a cikin 'yan kasuwa aka san cewa shi mai kuɗi ne. A yau ya fara zuwa kasuwa bai zai yi ba. Ku tambayi 'yan kasuwa za su gaya muku kafin Alhaji ne ya zama babban attajiri da yake da manya-manyan wuraren kasuwanci, shekararsa nawa yayi, bauta nawa yayi, wahala nawa yayi. Wani ya yi dako, wani ya sayo abinci, wani ya yi aikewa mai gidansa, wani ya yi tafiyar kafa kafin ya je kasuwa, wani ya yi yini a kasuwa kafin ya da yunwa kafin ya kai matsayin da ya kai. Amma yanzu ya zama shine oga kwata-kwata a wurinsa. Shi yake ba da umarni ya ce a yi ko kada a yi. Shi yake taimako, shi yake ba da zakka, shi yake kai wani haji, shi yake kai wani umra. Yana da wuri kaza na wuri kaza. Amma ku tambaya, shin a rana ɗaya zo wannan? To wannan a neman kuɗi ma kenan. Haka abin da shafi harkar siyasa. Bai zai yi yanzu mutum ya shiga kawai shi kenan sai zama ya kai matsayin da zai fi kowa ba. Bai zai yi ba. Dole sai an yi bauta. Wannan 'yan siyasa sun san wannan karatun sosai. Har cewa aka yi wannan wace hidima ya yi wa jam'iyya kafin ya zama wani. Shekararsa nawa a cikin jam'iyya kafin ya zama wani. Kujerar da yake nema me ya yi wa jam'iyya. Wannan a siyasan ciki na a duniyance. Sun sani cewa ba a kaiwa wani mataki dole sai an wahala. Haka idan ka zo abin da ya shafi